subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye. Allah ya shirye mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah ya kaddara masa bata babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa jagoran mu shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A darasin mu na 8 dangane ga tarihin Makka da mashair, mun tsaya a inda muka yi bayani akan falalar garin Makka da tasirin Makka da darajar Makka da kuma abubuwan da Allah ya zuba a cikin garin Makka. Sannan mun yi magana akan maqasidul hajj, manyan manufofi guda 15 da suke sa mutum ya tafi aikin hajji. To yau za mu tattauna akan tasirin addu'a a cikin aikin hajji. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Muna da dangin addu'a kala biyu. Akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Akwai du'a'u mas'ala shine kana da wata bukata, kai tawassali, kai kamun kafa, kai fadanci, kai wa Allah kirari, kai tawassali da sunayensa masu girma akan ya baka wannan bukatar. Sannan akwai ko du'a'u sana'in, shine ka tashi kawai kai ta yaban Allah ba tare da ka gaya masa wata larura ko ta damuwa ko ta bukata ba, saboda ka san ya san kana da bukatar, ya san kana da damuwar, ya san kana da larurar, ya san abin da yake damunka. To wasu lokutan kawai sai dai kai ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha illallah rabbul arshil azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim la ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah la sharika lahu la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Kawai ka zauna kai ta jinjina wa Allah, kai ta yaban Allah, kai ta godiya ga Allah, kai ta girmama Allah ba tare da ka gaya masa wata bukata ko wata damuwa ba. Wannan shi ake kira du'a'u sana'in. Du'a'u ibadatin, ka tashi ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka sada zumunta, ka bi iyaye, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka kyautata wa 'yan uwa da dangi, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka cika alkawari. Wannan du'a'u ibada ne, ma'ana waɗannan abin da kake ta yi kana yi ne saboda Allah ya sa ka, kuma ka san wanda ya yi abin da Allah ya sa shi yana samun girma, yana samun ɗaukaka, yana samun martaba a gurin Allah, sannan kuma su Allah yake so kuma su yake saka aljanna. Ko da baka ambaci aljanna ba, an san wannan dokar da kake bi aljanna kake so. To wannan yana shine du'a'u ibada, du'a'u sana da du'a'u mas'ala. To in muka duba tarihin Annabi Ibrahim da alakarsa da Makka, kamar da muka bayani a baya cewa shi ya assasa wannan gari, shi ya kafa wannan gari, kuma zuriyarsa ne suka ci gaba da mulkin wannan gari ƙarƙashin wato ɗansa Annabi Ismail da kuma wato waɗanda ya zauna da su irin su Amalik da Jurhum da Qahtaniyyun, aka samu Adnaniyun, aka samu Qahtaniyyun, har Larabawa suka zama gari suka zama jama'a, suka zama kabila, suka zama a yankuna daban-daban, har suka yi yawan da yanzu Larabawa a duniya sun haura miliyan 300. Duk wannan wato a ainihin tasiri ne na wato wannan, da kuma ma waɗanda ba ainihin ba Laraba ba suka juye suka koma Laraba, irin Larabawan Afirka, waɗanda duk mun yi magana akan ƙasashen da Laraba suke da su, da al'arabul ariba da al'arab al-musta'riba, Larabawan asali da kuma Larabawan 'yan mun koya da 'yan mun gada. Da haka Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya yi addu'o'i wanda kuma Qur'ani ya kawo mana su, wanda ke nuna mana tasirin yawan addu'a a cikin wato aikin hajji. Daga cikin addu'a Annabi Ibrahim ya ce waj'alli lisana sidiqin fil akhirin, ya roƙi Allah ya sa masa lisana sidiqin fil akhirin, wato Allah ya sanya masa harshe na gaskiya a cikin waɗanda za su zo daga baya, a ci gaba da ambatonsa da yabansa da faɗan abubuwa masu kyau game da shi. Da addu'a sai ce waj'alni min warasati jannati na'im, da kuma addu'an da ya ce waj'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sani cikin masu gaje aljanna. Da Allah ya ce ulaika humul warithun allazina yarithuna al-firdausa
hum fiha khalidun. Da Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah ya sanya shi ya zama cikin masu gaje aljanna. Sannan ya yi addu'a yake cewa rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani hukuman, wato annabta da hukunci da hikima da gudanar da rayuwa akan abin da Allah yake so, kuma ka riskar da ni cikin nagartattun bayi. Annabi ne na Allah amma yake waɗannan addu'o'i, da yanda yake cewa rabbana ghafirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, ka ba iyayena gafara da kuma muminai a ranar tashi. Wannan addu'a an Ibrahim ya yi ta. Sannan kuma da addu'a ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, mai kula da sallah, mai kiyaye sallah, mai yin sallah akan ilimi. Sannan kuma wa min zurriyyati, zuriyata ma Allah ka bani masu yin sallah. Ashe bayan ma an haife ka musulmi, kana cikin musulunci, akwai bukata ka yawaita wa kanka da addu'a da iyalanka cewa ku zama masu tsaye da sallah. wa janubuni wa baniya an na'budal asnam, kuma yace Allah ka nisanta ni, ka nisanta zuriyata da kada mu kuskura mu bauta a gumaka, kada mu bautar gunki, ma'ana kan mu yi shirka. Ashe roƙon Allah kake maka ya sa kai shirka, roƙon Allah kake a gidanka a samu tauhidi, a samu musulunci a zuriyarka, kada 'ya'yanka su ban musulunci ko zuriyarka su ban musulunci ko su watsar da musulunci ko su banzatar da musulunci a bayanka. Da wannan yana cin addu'a da an Ibrahim ya yi. Sannan kuma yayi bayan yawa zuriyarsa yawa garin da suke ciki. Ashe addu'a da muke ta yi cewa Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da kasashen mu lafiya, ya zaunar da yankunan mu lafiya, ya zaunar da kasashen mu lafiya. Ashe addu'a ce da an Ibrahim ya assasa ta a cikin alkur'ani kuma a lokacin aikin hajji. Ya ce rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah ka sanya wannan gari ya zamo mai zaman lafiya, ya zamo mai amana. Wato addu'ar gari ya zama an samu amana, an samu zaman lafiya, an samu wato kwanciyar hankali, an samu nutsuwa. Don ba abin da zai yi sai da kwanciyar hankali, sai da zaman lafiya. To shi yasa wannan addu'a an Ibrahim ya koya mana rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah ka kawo zaman lafiya a wannan gari. Sannan kuma ya ce wa janubuni wa baniya an na'budal asnam, kuma ka raba mu da bautar gumaka. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Ta kuma addu'a da ya rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Allah ka sanya ni da ɗana mu zama masu miƙa wuya gare ka, hakanan zuriyata ma ka sa Allah su zama masu miƙa wuya gare ka. Ashe an Ibrahim ya damu da zuriyarsa, ya damu sosai. Duk sanda zai addu'a sai ya sa kansa, sai ya sa ainihin wato zuriyarsa. Kuma ne yake cewa rabbi ja'al haza baladan aminan. Allah ka sanya wannan gari ya zama mai zaman lafiya, warzuqu ahlahu min ath-thamarati, kuma kai musu arziki da abinci da 'ya'yan itatuwa masu albarka, masu gina jiki, masu daɗi, masu kwantar da hankali, masu kwantar da rai. A kalle su a ido a ji daɗi, a ɗanɗana su a baki ainihin wato a ji daɗi. Wannan wato irin 'ya'yan itatuwa na Ibrahim yake roƙa 'ya'yansa su samu tsoro, su samu 'yan itace wanda zai raya garin da arziki da abinci. Kaga zaman lafiya da abinci su ne muhimman al'amari da suke rike jama'a. Duk abin da za a rasa, in aka rasa biyun nan an shiga tashin hankali. Yunwa da tsoro, talauci da tsoro. In aka samu waɗannan abubuwan guda biyu, to ko me za a dakatar da shi a ga an yi maganin waɗannan abubuwan guda biyu. Domin tsoro da yunwa ba abin da za a iya yi tare da su, dole sai an rasar da su ko kuma an warware su kafin a shiga kowane ɓangare. Shi sa yake cewa warzuqu ahlahu min ath-thamarati rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salata. To wannan yasa zamu duba gurare guda 9 da ake son alhazai su mai da hankali wurin yin addu'a a waɗannan gurare, domin yana cikin gurare da ake amsa addu'a. Bayan lokuta da suke maimaituwa a sati, suke maimaituwa a kullum, suke maimaituwa a shekara, to akwai kuma gurare da ake son a mai da hankali wajen yin addu'a a ciki. Na farko shine daga ar-rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad. Gurin nan da an zo ake canza addu'a ta koma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan guri ne na amsa addu'a. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ta maimaita addu'an Allah ka ban duniya mai kyau, ka ban lahira mai kyau. Guri na biyu shine multazam. Multazam shine tsakanin kofar Ka'aba da kuma alhajar al-aswadi. Wannan guri ana so mutum ya je ya rungume shi,
ya goga kumatunsa na dama da na hagu da kirjinsa a gurin kuma ya addu'a, shi ma yana cikin guri da ake wato ainihin wato amsa addu'a. Na uku lokacin shan ruwan zanzam, zamzam lima shuriba lahu, idan ka sha ruwan zanzam ka cika cikin ka fal da shi farkon shan ka sha hatta ya tadalla sai ya koshi, sannan ka zuba a jikinka ka jika jikinka da shi, sai kuma ka daga hannu kai addu'a. Yana cin guri na uku da ake amsa addu'a. Guri na hudu kan safa da marwa, lokacin da mutum ya hau kan dutsen safa sai ya kai can karshe sai ya duba ya kalli ka'aba, sai wannan addu'a Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa ghalaba al ahzawa wahdahu. Sai ko mutum ya daga hannu ya addu'a. In ya gangaro ya je kan marwa ma ya addu'a. So kan safa da kan marwa yana cikin gurare da ake amsa addu'a. Kaga guri na uku kenan da na hudu, wato bayan wancan ga kuma waɗannan gurare guda biyu, kan safa da kan marwa. To sai kuma wajen jamra, wajen jamra yana cikin gurare, jamrorin nan guda uku duk gurare na amsa addu'a. So guri kai biyu, idan mutum ya yi jefa jamra sugura, to kafin ya je usta, wannan tsakanin an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya dade a gurin kamar yadda zaka iya karanta suratul baqara, ma'ana ya kusa awa ɗaya kenan a gurin ko fiye da awa ɗaya. To amma yin saboda cinkoson alhazai ba a bari mutum ya dade, ko ka fara addu'an ka fara yi sai ka ji ana yayi yalla askarawa suna koraka, saboda in kowa ya tsaya a nan na baya za su cinkushe a samu hatsari. Saboda haka sai kai addu'an ka sama ka roki Allah, sannan kai jifa na biyu ma nan ma za ka tsaya kai addu'a ka roki Allah, shi ma yana cikin gurin da ake amsa addu'a. Na uku kuma da kai jifa na uku sai ka wuce. To kaga wannan zai maimaitu so da yawa a cikin aikin haji, don za ka je kai jifa ranar sallah, dama jifa ɗaya ake, wannan ba tsaya a addu'a. Amma na washe gari za ka yi jifa kai addu'a, kai jifa kai addu'a, a na uku ka wuce. So za ka kuma yin jifa kai addu'a, kai jifa kai addu'a, na uku ka wuce. Na uku ne ba tsaya a addu'a. To waɗannan gurare na cikin gurare. Ranar arfa kuwa dama ita ranar addu'a ce, dan malamai sun ce hikiman ma da ta sa aka ce a haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, domin alhaji ya samu cikakken lokaci ne da zai ta gaya wa Allah damuwarsa da bukatunsa na duniya da na lahira. Ba guri ne da za ka roƙi duniya kaɗai ba, ba kuma guri da za ka roƙi lahira kaɗai ba. So ake ka roƙi Allah duk abin da kake so ya maka a duniya da duk abin da kake so ya maka a lahira. Shi yasa wata addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ake ganin in mutum ya rike wannan addu'ar ɗaya daga cikin biyun nan ya tanana tasu, to duk abin da aka yi masa a cikin addu'a nan zai hada masa duniya da lahira. Shine Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al mauta rahatan li min kulli shar. Ko kuma Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ga kuma cikin harami bayan sallar asuba, lokaci ne da dama idan mutum ya yi sallar asuba da kafin sallar asuba, lokaci ne da kan alhaji ya yi wasa da wannan lokutan. Ka dinga tafiya harami da wuri karfe 3 karfe 4 ka tashi ka tafi harami, ka je kai sallah kai addu'o'inka kafin ai asuba, lokacin amsa addu'a ne. Sannan kuma duk sanda aka kira sallolin nan biyar, shi ma tsakanin sallah da iqama lokacin amsa addu'a ne. Haka nan kuma ranar juma'a bayan sallar la'asar, shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Ka samu falalar guri da falalar zamani da falalar lokaci. Don haka alhazai waɗanda Allah azurta su zuwa haji da umara, a mai da hankali wajen yin addu'o'i. Kuma addu'an nan ta haɗa da kai kanka, kai wa kanka, ka yi wa iyayenka in suna da rai ko sun rasu, ka yi wa matanka da 'ya'yanka akan Allah ya musu arziki na imani, ya musu arziki na tauhidi, ya musu arziki na hali mai kyau, ya musu arzikin abin duniya da abin lahira, kuma ya ba su imani da ba za su kaucewa hanya ba. Sannan ka roƙa ma 'yan uwanka musulmi, ka roƙa wa ƙasarka Najeriya gaba ɗayanta Allah ya mata albarka, ya zauna ita lafiya, ya bata shugabanni na ƙwarai. Ka yi wa jihar ka albarka addu'a, ko a wace jiha kake, ita ma jihar ka yi mata addu'a. Sannan ka yi wa shugabanni da suke mulki kuma kai musu addu'a Allah ya cusa adalci da gaskiya da amana da kishi da ƙauna da tausayi da rahama a cikin zukatansu, su zama masu adalci da kwatanta shi a cikin yadda suke gudanar da mulkinsu. Don wannan ya samu, to kaga alhaji ya mori lokutansa na addu'o'i a cikin aikin haji. Wassalamu alaikum.